ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa ta kina ragumi kai kasaita, abun gani abun sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja. Na baka duka kulawa sosai, iyawa ta sai gashi wannan ya zo. Lalakar ki furta wannan zancen jarumata, sallama nai kika amsa min. Ku je ku bi zaman ku amana bai rikewa, abinda zan faɗa an ci amana da hujja. Gaskiya akwai wata magana zana barta, na sani akwai wata ajiya ta agunga. Karkace nayi maka laifi ina da hujja. Nema bai rasa ba, ni ma zan tafi nema, ila inda cewa lalakar ka ga laifina, na baka amana ka kasa rikewa. Wayyo kanina bai nema bai rasawa, ba na cutarwa. Ka tafi ka bar ni ka manta, me za ka ce min? Ashe komai na yi yau ina da hujja. Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Nema nake ta yi, ina ne za na je, ko ina na je ba mai kula da ni. Da akwai sarƙaƙiya a lamarin nan ki ji, komai za na ce ki yarda da ni. Kaza salama a ranka ɗan uwa, idan aka tambaye ni yau ina da hujja. Da ni an raba ni da wacce nake so a rayuwa, akasi aka samu kar kai fushi da ni, ba wai nayi bane domin bata rayuwa. Haba dan uwa ne za ka ce min, komai ma idan na yau ina da hujja. Tsawon giwa ta kina ragumi kai kasaita, abun gani abun sha'awa na ba karata. Mu zauna ashe kina da hujja. Ranar farin ciki ranar kuka, rana ta ƙarshe miyo ban kwana. Yaya za miyo sai dai miyi kuka, ba ni mantawa da wannan rana. Ku bar faɗa ku bar yin kuka, kar in taya ku zo mu je mu zauna ku ji zance da hujja. Gaskiya akwai wata magana zana barta, na sani akwai wata ajiya ta agunga. Karkace nayi maka laifi ina da hujja. Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa ta kina ragumi kai kasaita, abun gani abun sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja. Karkace nayi maka laifi ina da hujja. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? So mu je mu zauna ashe kina da hujja.